Malamai sun sako Ali Nuhu a gaba a karo na biyu. Safara'u ta kafa sharuɗa a kan aurenta. Malaman addini sun sako Ali Nuhu a gaba sun buɗe masa wuta a karo na biyu akan batun waƙar nan ta wa zai baka bayan annabi. Wannan lamari da na waƙar wa zai baka bayan annabi ya yi kamar ya wuce, amma kuma sai gashi ya yi mi'ara kuma baya, wato ya dawo baya, inda malamai musamman ɓangaren izala suka yi ca akan Ali Nuhu, kowa da irin abin da yake faɗa akan jarumin. Cece-kucen kuma ya dawo ne bayan wata magana da Ali Nuhun ya yi, inda ya bada amsa ko kuma manufar abin da yake nufi da wakar ta cewa wa zai baka bayan annabi. Inda Ali Nuhun ya ce idan aka ce wa zai baka bayan annabi ba wai ana nufin hadda mahalicci a cikin wannan rukuni ba, ana magana ne akan 'yan adam, don haka wa zai baka bayan annabi a cikin 'yan adam. Abin da kuma Ali Nuhu yake nufi akan wannan amsa da ya bayar shine ya lura mutane sun karkata akan batun tauhidi wato ta Allah, inda malamai suke ganin an shiga hurumin Allah idan aka ce wa zai baka bayan annabi, bayan kuma Allah ne mai bayarwa kuma shine mai hanawa. Don haka Ali Nuhu ya ce wannan magana ta wa zai baka bayan annabi ta taƙaita ne akan 'yan adam kaɗai, don haka kuma babu wanda zai baka bayan annabi a cikin 'yan adam. Wa zai baka bayan annabi? To bayan shi kuma sai wanne? To sai na tuna na bayan da nake capturing da ba za ka tsaya saboda abu daya da kai baka fahimta ba. Simple tambaya zan yi maka. A cikin nan adam da yake duniyan nan, ko wanda ya taba rayuwa a duniyan nan, akwai wanda zai iya maka wani abu, zai iya roƙa ma wata alfarma a wajen Allah, ko ya roƙa ma wani abu banda annabi? A cikin dan adam, dan mu ba da Allah muke ba, da dan adam muke. Shi wanda ya bude baki wa mai a cewa zai baka, Allah zaka kalla ka cewa banda raini? So simple, abu ne simple, ya kamata a tambayi mutum menene ma'anar wannan abin kafin a yanke hukunci. Amma da wanda yake hukunci a so babu wani kuskure. Ba reni bane ka ce Allah ya baka direct, ba reni bane. A raini ne ka ce wa Allah wa. Raini ne ka ce wa Allah wa. Ai daga jin an ce wa, dan adam ake nufi ba Allah ba. Simple. So na ba ta gaba ko? Idan na tambaye ka yanzu misali idan na tambaye ka na ce maka da kai baran Allah ka tambaye ni ni ne abin nan, ni ka tambaya na baka ma'anar abin da nake yi, sai dai kuma musu kake so sai kai musu, ni kuma musu ba ni da lokacin sa, kaji? Wato dai tabbas ɗaukaka tana aiki akan wannan magana, domin kuwa asalin mai waƙar ma babu wanda ya bi ta kansa, sai Ali Nuhu da hawa waƙar kawai ya yi, amma duk maganganun da ake yi akan Ali Nuhu ake yi, ba akan asalin mai waƙar ba, wanda kuma a ƙa'ida wanda ya rera waƙar ne ya kamata idan ta yi daidai a yabe shi, idan kuma ya yi kuskure a gaya masa. Wato dai abin idan ma daidai ne ko kuma rashin daidai to bai shafi Ali Nuhu ba, kuma idan ma ta shafe shi bai kai ga asalin wanda ya rera waƙar ba, kamar dai yadda wasu suke bayyana wannan ra'ayi akan lamarin. Waƙar ma tun kafin Ali Nuhu ya saye ta ya bidiyonta, ta daɗe tana kai kawo, tana zirga-zirga, tana watayawarta a kafafen sadarwa, amma a lokacin kusan babu wanda ya magana akan halaccin waƙar ko kuma haramcinta, sai lokacin da Ali Nuhu ya bidiyonta sannan aka buɗe shafin magana akan waƙar. Sannan kuma ranka ta kafatanin malaman izala su ne suke da matsala da wannan waƙa da Ali Nuhu ya hau ta wa zai baka bayan annabi. Sai kalilan daga cikin malaman izala ne suke ganin babu kuskure a ciki. Amma kuma su malaman tijjaniya gaba ɗayan su ranka ta kaf sun tafi akan cewa babu kuskure a cikin wannan waka, domin kuwa a cewar malaman tijjaniya ai babu wanda zai iya bakan kuwa in ba annabin ba. To wannan waka dai ta wa zai baka bayan annabi, kamar yadda kowa ya sani ta kusa ta haddasa gagarumin rigima wadda ba za ta misalta ba tsakanin 'yan izala da 'yan tijjaniya. Domin a dalilin wannan waka ne fitaccen malamin izala Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya fito ya magana cewa baya buƙatar taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga nan ma aka ajiye maganar wakar aka koma kan wannan magana ta Sheikh Idris, domin ko wannan magana ta janyo cece-kuce ba kaɗan ba. To kamar dai da muka samu ku bidiyo a baya wanda Ali Nuhu ya fassara ma'anar wannan waka ta wa zai baka bayan annabi. Akan wannan amsa da Ali Nuhu ya bayar, malaman izala sun sake dawowa a karo na biyu sun bude wa Ali Nuhu wuta, inda suke ce masa shi ba malami bane kuma ba masanin addini bane, don haka ya daina tsoma baki akan abin da ya shafi addini domin ba huruminsa bane. To
yanzu dai duk da na san cewa wasu sun ji wannan maganar daga bakin mawakin, to amma bari mu dan dawo muku da bayaninsa inda za ku ji shi asalin mai wakar ma me yake cewa akan wakar tasa. Ban taɓa fuskantar kalubale ba kusan sai akan ita wannan kasidar amince da ni da. Na'am. Kasidar dai ta daɗe, ina jin ta shekara da wajen rabi da yinta, amma da yanzu mutane suka ɗan santa sai zama an samu cece kuce a kanta, wanda hatta kai ga malamai na addini abin da ya ba ɗan daɗi gaskiya. Ban ce waɗanda suke wannan complain ɗin kin annabi suke ba, amma sau da yawa aƙidarsu ta faru ne daga rashin soyayya ta annabi mai ƙarfi gaskiya. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, fitacciyar 'yar TikTok mawaƙiya kuma jaruma a masana'antar Kannywood wato Safara'u ta gindaya wasu sharuɗa akan mijin da za ta aura, wato duk wanda zai aure ta sai ya cika waɗannan sharuɗa tukunna. Ga kuma wallafar nan kai tsaye kamar yadda muka ɗauko ta daga shafin Facebook na Dokin Ƙarfe TV. A wallafar Safara'u ta ce, masu son aure na, zan aure ka idan ka cika dukkan waɗannan sharuɗa. Safara'u ta gindaya tsauraran sharuɗa ga masu son aurenta. Shahararriyar 'yar Kannywood kuma mawaƙiyar nan Safara'u Yusuf Safa ta gindaya wasu tsauraran sharuɗa ga duk wanda yake da buƙata don aurenta. Safara'u a wallafar tata ta ci gaba da cewa, na farko, dole mu yarjejeniya a rubuce, ka sa hannu ni ma in sa, cewa idan ka aure ni za ka bar ni in ci gaba da sana'ata wato rawa da waƙa. Na biyu, idan ba za ka bar ni ba, to za ka bani jarin naira miliyan 100 domin in fara zuwa Dubai ina siyo kaya ina siyarwa. Na uku, dole ka bani kyautar gida a Kaduna da Abuja da kuma motar hawa wadda ta kai darajar naira miliyan 15. To sai da kuma wannan magana babu abin da ta janyo wa Safara'u sai zagi, domin kuma mafi akasarin masu yin martani zagi suke aika mata da baƙaƙen maganganu. Har ma ake tuna mata da bidiyon tsiraicinta wanda ya fita ya ta yawo a kafafen sadarwa, wanda a dalilinsa ne ma aka kore ta daga shirin kwana 90 aka canja